Wannan kaɗan ne daga cikin tarihin jarumi Ali-Nuhu. An haifi Ali-Nuhu a ranar 15 ga watan Maris a shekarar 1974 a Maiduguri ta jihar Borno. Ya girma a jihar Kano, iyayensa kuma 'yan balanga ne a jihar Gombe da ke arewacin Najeriya. Ali-Nuhu ba Bahaushe ba ne, kamar yadda wasu ke faɗa ya fito ne daga kabilar Waja. Cikakken sunan mahaifinsa shine Nuhu Emmanuel Poloma. Ali-Nuhu ya girma a hannun mahaifiyarsa a jihar Kano bayan sun rabu da mahaifinsa sakamakon bambancin addini. Mahaifiyarsa ta rasu a shekarar 1999, shi kuma mahaifinsa ya rasu a shekarar 2020. A halin yanzu, Ali-Nuhu yana bin addinin Musulunci kamar mahaifiyarsa. Ali-Nuhu jarumi ne, marubuci, mai bada umarni, kuma producer a masana'antar shirya fina-finan Kannywood da Nollywood. Sannan kuma yakan yi rawa a wasu fina-finai. Ali-Nuhu yana fina-finansa ne cikin harshen Hausa da Turanci. Sannan kuma yana cikin manyan jarumai da suka kafa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Shekarunsa 49, ya kuma karanci geography a Jami'ar Jos, wato University of Jos a Turanci. Mutane suna masa inkiya da Sarki Ali-Nuhu, King of Kannywood, wanda akalla zuwa yanzu ya fito a fina-finai sama da 500, wanda ya samu lambobin yabo da dama. A wannan shekarar sai da ya samu lambar yabon Best Actor Award in Nigeria Nollywood Europe Golden Award NEGA ta 2023. Ya fara harkar fina-finai tun a shekarar 1999, wato shekarar da mahaifiyarsa ta rasu, da wani fim mai taken Abin Sirri ne. Ya kuma fito a fina-finan masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya, wato Nollywood, irin su Totu, The Ghosts, The Millions and Diamonds in the Sky da dai sauransu. Jarumin yana da mata ɗaya da yara biyu, wato Ahmad da Fatima. Kar ku manta ku yi subscribing akan wannan YouTube channel ɗin domin kawo muku labaran tarihin manya-manyan jarumai cikin harshen Hausa da Turanci.